zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. So in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi, ashe akwai alaka zuciya da ruhi. Rabuwa da zafi cikin soyayya, so da rai yake ɗawainiya sai ya gigita rayuwa, damuwa ta yi ta karuwa. Shin me ke faruwa, me zai waruyi garkuwa, zuciya ta bar yin damuwa. Zuciya, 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 ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Shi me ke faruwa, me ke sanya damuwa, me ke zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Kanina, kai ya zubar da hawayenka. Na yi ma alƙawari, na fasa tafiya don zama da kai ta ganin haƙiya tsawon rai da mutuwa. Na gode ya da kamun wannan alfarma. Amma ka sani, daga ni har kai za mu yi rayuwa ne cikin baƙin ciki da takura a cikin garin nan. Domin za mu yi rayuwa ne kawai mu biyu, daga ni sai kai, ba tare da mun yi aure ba. A halin da muke ciki, babu wani uba da zai yarda ya ɗauki 'yarsa ya ba a halin gidanmu da niyan auren sunna. Ka daina faɗin haka yaya. Duniya da faɗi, haka mutanen cikin ta ma suna da yawa. Ƙanina, kana faɗin haka ne kawai don ka faranta mu, amma kai ma ka san gaskiya. Na ga wani kasa ne, na ga wani kashe sa ba zan iya bari. Kyakkyawan fuska mai ɗauke da nagartaccen asali. A duk lokacin da kasance da ke, manta komai nake a rayuwata, na shiga wani lissafi. Babu abin da ƙwaƙwalwata take tunani, take lissafowa sai kyan dirinki da kuma tunanin yaushe ne da raba ki da gidanku zuwa sabuwar majami'a. Mu kafance daga ni sai ke muna bautan Ubangiji. Masoyina, ban san daɗin duniya ba sanda na haɗu da kai. Ban san cewa soyayya ita ce mafi girman ni'ima ba sai da ka shiga cikin zuciyata. Kai ne bugun numfashina, kai ne jinin da ke motsi a jikina. Yanzu rayuwata ta zama dole sai da kai. Da Allah Abdul, kada sai tafiyan mu ta nisa da kai ƙarshe ka juya min baya. Babu wani zance tsakanin da ke. Ina so ki sani, ke tamkar numfashi ne a tattare da ni. Ni da ke mutuka raba ni. Babu wani kaddara ko masifa ta isa ta raba mu. Raba zuciyata da ke tamkar raba gangan jiki da ruhi ne. Kai ba gwal ba, kai ba zinare ba, kai ba azurfa ba, amma duk ka fi su aske a cikin zuciyata. Maryam, babu wannan zancen tsakanin da ke, domin ina san cewa ke ce bugun numfashi na. A kodayaushe ban da burin da ya wuce na ga numfashi na ke suna gauraya a guri ɗaya. Maryam, ni da ke tafiya ce mai dogon zango wacce ba ta da ƙarshe. Ina so ki sani, ni da ke mutuka raba ni. Babu wata kaddara ko masifa da ta isa ta raba mu. Raba zuciyata da ke tamkar raba gangan jiki da ruhi ne. Ina son tafiyar mu ta kasance tafiya ce mai dogon zango Abdul. Ina son ka, ina ƙaunar ka, kuma ina alfahari da kai. Zuciya da ruhi din naki ne. Na baki rayuwata, jani ki kani da inda zaki ci, zan bi ki. Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Masu daɗi Abdul sun yi tasiri a cikin zuciyata. Dole za ka dawo gare ni Abdul. Idan ma baka dawo ba ni zan bi ka.
so in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi. Ashe akwai alaka zuciya da ruhi. Rabuwa da zafi cikin soyayya, so da yake ɗawainiya sai ya gigita rayuwa. Sani, na zuwa haka. Wani irin tambaya ne? Zaman ki nake? Aba karamin ango muna faɗa ne kuma? Waye karamin angon naki? Ni ba ni da alaka da ke, kije ki nemi karamin angon ki. Wai me yake faruwa ne sai sha min kamshi kake yi? An sha kamshin. Abdul na ciki ne? Ban sani ba. Assalamu alaikum. Maryam. Lafiya? Ya kuma kika zo a gidanmu? Zuwa ne na ganka Abdul. Yau tsawon sati guda kenan ido na bai yi tozali da naka ba. Na gagara cin abinci, na gagara bacci. Kin ga Maryam, dan Allah, bace daga gidan nan. Yanzu bana son wani alaka ya saki na kusanta inda nake. Kin gane ko? Abdul ka dawo hayyacinka. Ka dawo hayyacinka ka ji da me na zo maka da shi. Kin ga Maryam, da Allah dakata. Babu amfanin sauraron abin da ba zai amfane ni ba. Babu amfanin nutsuwa akan abin da ba zai amfani a rayuwata ba. Kawai ki fita daga cikin gidan nan. Kar bacin rai ya sa idan ka ya rufe ka manta da alƙawarin da yake tsakanina da kai. Abdul, laifin wani kada ya shafi wani. Idan ka bar ni ba zan iya juyewa ba saboda ni ina son ka ko kai baka so na. Wani irin soyayya? Menene amfanin soyayya da kike min? Duk da kina sona iyayenki ba sa sona. Kin ga soyayya ya zama ta banza kenan tunda burin mu da cika ba. Kin ga Maryam, dan Allah mu bar wannan maganan kawai. Mu bar wannan maganan kawai. Babu wata zancen soyayya tunda iyayenki ba sa kaunata. Abdul, kada ka damu da maganan iyayena. Dole su banni su haƙura na aure ka. Da Allah dakata Maryam. Ki daina wadaran kanki ko kuma in ce mu daina wadaran kanmu. Babu wani zancen aure tsakanin da ke domin duk wadaran kanmu muke. Abin da ke kawai nake so ki haƙura da ni. Kamar da ni tuntuni riga na haƙura ki a cikin zuciyata. Kowa ya kama gabansa kawai. Ƙarya kake yi Abdul. Dole sai ka dawo gare ni kuma wallahi sai ka aure ni. Tun da ka ɗanɗana min daɗin zama da kai. To wallahi baka isa ka bar ni ba. Haka kika ce? Haka kika ce? Fita daga gidan nan da ce. Ba zan fita ba. Fita. Ba zan fita ba sai dai kamar duk abin da zaka min ba zan fita ba. Okay. Haka kika ce? Ya ka na ce. To bari ki tinga miki. Na tsane ki. Na tsane ki. Kuma ba na son ki. Amma ba ta da kunya wallahi. Ko a tunanin ta yanzu yana ra'ayinta ne. Raina hankali ne kawai. Amma na yi alkawari duk lokacin da ta ƙara zuwa gidan wallahi sai na yi mata duka. Tabbas na goyi bayan ka. Haba, me zai da ita? Ai wallahi ko da a ce na ra'ayinta, wallahi sai na hana ya aurenta. Barantana ma ya ce mun baya son ta. Marasa mutunci. Mutum ya zaune cikin sa lafiya kalau sai sun tono abin zai daga mai hankali. Wallahi tunda abin nan ya faru, na ji na tsane Maryam da ahalinta. Ba dole ka tsane ta ba, ai duk abin da ya faru ita ce sanadiyya. Ban mata adalci ba. Ta bani tausayi sosai. Dole zan je in kanta Sani. Karka je ya Abdul. Kimar ka ce za ta zube. Kima? Sani, ina ji a cikin zuciyata kamar wani mummunan al'amari zai faru da Maryam. Gaskiya ba zan iya jurewa ba, dole in je in ganta. Kai haƙuri. Ina kishin ka, amma baka kishin kanka. Ina ƙoƙarin kare ma mutunci amma kana zuwa inda za a zuban ma shi. Wannan ba soyayya ba ce, hauka ce. Me yasa miki Maryam? Me yasa miki Kuba kika sha? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammad. Jama'a ku taimake ni. Inna lillahi wa inna ilaihi la ilaha illa. Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi,
zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. So in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi. Ashe akwai alaka zuciya da ruhi. Rabuwa da zafi cikin soyayya, so da yake ɗawainiya sai ya gigita rayuwa. Damuwa ta yi ta ƙaruwa, shin me ke faruwa? Me zai waruyi garkuwa? Zuciya ta bar yin damuwa. Zuciya, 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 ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi.